ko? Cikar buri, cikar buri, cikar buri series film. Ni dai sunana Jamila Yusuf. Na taka rawar ɗan Hajiya Aisha, mata ga Sarki Ali Nuhu, uwa ga Zahra a wannan shahararren fim ɗin mai suna Cikar Buri series film. Gaskiya dai na samu kalubale dan daga baya ni na zo ina son abin da 'yata take so, mahaifanta kuma yake amincewa da haka. To na ɗan samu kalubale a wannan lokacin gaskiya sosai. Gaskiya abin da ya fi bani wahala in ga an sa min kyamara ga mutane duka suna kallo na, ina jin nauyin abin. Wannan shine karo na farko. Na ji daɗi, na sha mamaki fiye da yadda ba a tunani, na ji daɗi sosai. To ai in ka lura a uwar ma ni ne aji aka fito da ni, kusan ma a duk fim ni ba wanda ya kai ni ɗaukan wanka da kwalliya. A'a wallahi zance ta dan Allah, ƴata uwata talaka, ubana talaka, gaskiya ba zan yadda ƴata ta auri talaka ba. Kila wakala ne. Gaskiya acting ɗin mutane biyu ya fi burge ni. Acting ɗin shi Sarki Ali da kuma ƴata Zahra, ina son acting ɗinsu. Kusan za su yi acting ko ni bana ciki, zan je saboda na ga yadda suke acting, saboda ina ɗaukan wasu darussuka a acting ɗinsu. Gaskiya zai kawo sauyi a waje abubuwa da yawa. Na farko ga ɗaliban waɗanda suke karatu, za su fahimci wasu abubuwa da yawa ta ɓangaren likitoci, ga kuma masu kuɗin da idan yaransu talaka suka zo mu a matsayin mu na 'ya'yan talakawa suna neman mu, suke nuna irin ba mu isa ba, za su samu gaskiya darussuka a wannan, kuma ana nuna musu cewa abinda ubangiji ya kaddarta bayan da za ka yi dole sai ya faru. Gaskiya da darussuka sosai a fim ɗin Cikar Buri, ni dai na ƙara da shi, musamman dama ni nursing nake karanta, kuma gaskiya fim ɗin Cikar Buri ya ƙara min ilimi sosai. Kusan ni dai tun da na shigo Kannywood ban taɓa kallon fim ɗin da ya burge ni kuma nake jin daɗin shi kamar wannan ba. Sannan kuma ni fim ɗin shine babban fim a wajena da na fara. Na ji daɗin fim ɗin sosai.